Da farko idan za mu yi ɗinka wannan hulan namu, za mu buƙaci atamfar da za mu yi amfani da, za mu buƙaci tape da za mu auna, sai almakashi. Abu na farko da za mu fara yi shi ne za mu ɗauki yadin da za mu yi amfani da, wato atamfar, sai mu yi amfani da tape ɗinmu wajen gwada faɗi da kuma tsayin yadin da ake da buƙata. A wannan zan yi amfani da inci 32, kamar yadda kuke gani zan saka faɗin inci 32. Bayan na sa inci 32 ga shi na yanka. Abu na gaba da zan yi shi ne zan kuma auna tsayin. Bayan na auna faɗin zan kuma auna ainihin tsayin. To abin da zan saka a tsayin shi ma dai inci 32 ɗin zan yi amfani da. Wannan incin yana bambanta da irin girman hular da za a yi, amma zan yi bayani cikakke a ƙarshen bidiyon nan, sai ku ci gaba da kallo don sanin bambance-bambancen awon da za a iya amfani da. Yanzu ina auna ainihin yadin da zan yi shafi da shi ne. Yana da kyau a yi amfani da yadi mai kauri idan ana so ainihin hular ta tsaya. Shi ma dai shafin kamar yadda na auna faɗin atamfar za a yi amfani da, za a sa inci 32 tsayi da kuma faɗi. To abu na gaba da za mu yi shi ne sai kuma mu haɗe su waje guda. Ga shi kamar yadda kuke gani ina amfani da keke wajen danne su gaba ɗaya. Yanda za ku ɗinke shi ne za ku ɗinke ainihin gefe da gefen yadin gaba ɗaya uku, gefe uku za ku ainihin ɗinke. Gefe na huɗun wato na ƙarshen shi ne in kun tashi ɗinkewa za ku ɗinke shi kamar yadda kuke gani yanzu nake yi. Ma'ana ana so ne a juyar da shi, a juyo da ainihin yadin daidai kafin sai a tura bakin waɗannan yadika guda biyu su koma ciki, yanda idan aka ɗinke ba za a ga dattin bakin yadin a waje ba. To bayan na tuttura ainihin bakin dattin yajin waje kamar yadda kuke gani yanzu, to shi ne yanzu zan bi shi da keke, shi ma sai na ainihin ɗinke. Kun ga ya zamana mun ɗinke gaba ɗaya gefen huɗu kenan. To bayan na gama wannan ɗinki yanzu abin da za mu yi shi ne za mu auna iya faɗin da muke so mu ainihin ɗinke. A nan zan yi amfani da inci bibbiyu ne. To shi ma faɗin ya danganta da yadda ake so ainihin adon ya fito. Saboda haka a nan gaba duk zan ƙara muku bayani idan na zo ƙarshe zan nuna muku yadda adon zai tashi, abin da nake bayani a kai. Yanzu tunda mun ja saman ainihin yadin inci bibbiyu, to hakan nan shi ma ɗaya gefen ƙarshen kenan shi ma za mu kuma auna inci bibbiyu, sannan sai mu yi amfani da rula ko wani abu mai tsayi wanda zai isa faɗin sai mu ja layi. Yanzu ga shi kun ga ina jan layi, ina ƙoƙarin na haɗe wannan layin da muka yi ne na sama da kuma ainihin ƙasan yadin. Wannan layi da muke ja ta kan nan ne za mu yi amfani da keke wajen ɗinkawa. Ga layukan nan kamar yadda kuke gani. Yanzu abin da za mu yi shi ne za mu bi da keke mu ɗinka kamar yadda kuka ga ina kakkamawa. To dukkan layin haka za mu bi da keke sai mu ɗinɗinke saboda ainihin wannan ado da nake magana ya fito. To yanzu ga shi nan bayan na bi da keke na ɗinka, kun ga abin da nake bayani a nan wurin kenan. To a nan gurin yanzu idan mutum baya so irin wannan tattara ta tashi da faɗi kamar da wannan ta tashi, sai ku yi shi inci 1 da rabi-rabi. In kuka yi inci 1 da rabi-rabi a maimakon inci bibbiyu da muka sa, faɗin zai zamana ya ragu bai kai faɗin wannan ba. Yanzu abin da za mu yi na gaba shi ne sai kuma mu fitar da ainihin gaban hular. Inda za a yi gaban hular shi ne za a ainihin yanka yadi kamar yadda kuke gani. To yanzu a nan shi ne ake bambanta ainihin faɗin kai. Na ƙarami za a yi wa ko kuma na babba za a yi wa. Yanzu wanda zan yi wa ba ƙarama ba ce can yarinya, ba kuma babba ba ce.
saboda haka yanayin awon nata zai bambanta da idan za a yi na babban mace. Kar ku damu da zan muku wannan bayanin, zan kuma ba ku awon da za ku yi amfani da idan kun tashi ɗinkawa. Yanzu ga shi nan bayan na ainihin ɗinka, kun ga yanda na yanka ga kuma yanda na bi shi da keke na ɗinka. To yanzu za mu yi amfani da inci 13 saboda na gaya muku ba wai na babba ba ce ba kuma na yarinya ba ce. Za mu yi amfani da inci 13 wajen ainihin ɗinka ainihin fuskar hular. Yanzu abu na gaba shi ne sai mu ɗauki ainihin wannan gaban hula da muka ɗinka sai mu haɗe tare da jikin hular. Za mu yi alama a tsakiya inda za mu gane ina ne tsakiyar hular tamu, sannan sai kuma mu ɗauki almakashi sai mu fitar. Idan an tashi za a yanka a kula da yanayin yanda ɗinki na yake, inda ɗinkin yake a kwance, ma'ana inda ya fi faɗi, domin kun san duk da mun sa inci 32 bayan mun ɗinɗinka zai zamana gefe ɗaya ya fi gefe ɗaya faɗi. To inda yake da faɗin nan za a datsi tsakiya, sannan sai a ɗauki wannan gaban hula da muka ɗinka yanzu sai a haɗa su sai a ɗinke. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Wannan zai ba ku daman samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Yana da kyau ku danna like idan ba ku riga kun danna ba, domin bidiyon ya sami isa zuwa ga sauran 'yan uwa su ma su gani kuma su amfana. Ga su na ɗinka, ga shi kamar yadda kuke gani na haɗe su, ainihin fuskan hular da kuma ainihin kan hular na haɗe guri ɗaya. To yanzu abu na gaba shi ne za ku ninka shi gida biyu kamar yadda kuke gani haka. Nan ne wajen ƙarshen ainihin fuskan hular, ga gaban nan sai mu yi amfani da keke mu kuma ɗinke gaba ɗaya, mu rufe hular ruf, wato ya zamana mun ɗinke ko'ina. To yanzu ga shi nan bayan mun ɗinke ko'ina, kun ga yanda zai tashi sai ku sa hannu sai ku jiyo da shi daidai. Kar ku manta idan kun tashi amfani da zare ku yi amfani da zare kalan yadin da kuke ɗinkawa. Na yi amfani da baƙi ne inda za ku riƙa gani don ku gane irin yanda nake tafiya da ɗinkin. To yanzu ga shi bayan mun gama ɗinka hulanmu, nan shi zai tashi a gaban hulan. Za mu yi amfani da zare da allura wajen ainihin fitar da wannan adon. Idan kun tashi za ku saka zaren, yana da kyau ku yi amfani da zare wanda yake da kauri. So samu ku yi amfani da lilo, idan ba ku da lilo za ku iya amfani da zare, amma ya zamana kun ninka zaren yanda zai yi kauri kamar yadda kuke ganin nake ninkawa a yanzu. Yanzu bayan mun ainihin sa zaren mu jikin alluran, sai mu fara ainihin yin wannan tattara. Ga yanda nake saka allura na kamar yadda kuke gani, in kun tashi kuma hakan za ku yi. Za ku sako alluran ku ta ƙasan hulan. Kar ku manta kuma ku ɗaura bakin zaren ta ƙasa yanda idan kun ja ba zai ainihin fice ba. Idan kuka sa zaren naku ta ƙasa kuka fito da shi ta sama, za ku kuma maida shi ne ta saman ya koma ƙasa domin ku samu daman ɗaure bakin da ainihin jikin yadin, sannan ku ci gaba da ɗinkawa yanda ba zai ainihin warware ba. Idan kun tashi za ku ɗinka, za ku dinga shigarwa ne kuna fitarwa, za ku yi kamar kuna yin tattara kamar yadda kuke gani a bidiyon. Ganda na tsira alluran cikin yadin ina ɗan ɗiba kaɗan ne sai kuma na fito da shi. Bayan kun ɗan ibi wadatacce yanda ya isa, sai kuma ku ainihin ja zaren ku zuge kamar yadda kuka ga nake yi. Za ku iya yin ɗaiɗai, bibbiyu, ya danganta da iya inda kuke iya yi da kuma iya girman alluran ku. Idan kuka iba kamar yadda kuke gani, sai ku ainihin ja, sai ku zuge, sai kuma ku ci gaba da yi.
Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj D.I.Y ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar take kusa da ita domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura su. To kamar yadda kuke gani gashi mun zo ainihin ƙarshen hulanmu ta gaba kenan. Abin da za mu yi shine za mu kuma komawa da alluran namu ya dawo farko, sannan sai mu ɗaure. Bayan mun ɗaure sai kuma gaban. Shi ma gaban za mu kuma amfani da zare da allura mu wannan tattara mu haɗe su gaba ɗaya. A nan wajen ana yin hanya biyu, ko ku yi irin wanda kuka yi na baya ku shiga ku fita kamar yadda kuka ga na yi, ko kuma ku jiyo da shi haka ta bebe, sannan kuma ku yi amfani da zare da allura ku bi da shi ta kan ainihin wannan ɗinki da kuka yi ta baya, ko kuma ta kusa da shi kamar yadda kuke gani yanzu ina yi, domin shi ma a kuma tattare shi. Ya danganta da yadda mutum yake so ya bayan ya tashi ya fito. To yanzu ga shi nan bayan mun gama ɗinke bayan hulanmu sai kuma mu sa hannu sai mu jiyo da shi daidai. To yanzu mun gama hulanmu. Yanzu bayanin da nake so na muku shine da ce muku zan muku bayanin bambancin awo na babba da kuma na yaro. Kamar da ne muku bayani, wannan hular ba ta yarinya ba ce can ƙarama, ba kuma ta babba ba ce, ta ɗan dai haka madaidaitan 'yan mata ne. Saboda haka kun ga inda wannan kan yake, nan ne inda na ce muku gaban hulan. A nan ake bambanta awo na ainihin na faɗin kan mutum. Idan ƙananan yara za ku yi wa, za ku saka inci 11. Idan kuma kamar na matasan 'yan mata ne, za ku sa inci 13. Idan kuma na babban mace ne, sai ku sa inci 15 ko 16. Sannan a faɗin ma idan kuka kula, kun ga na sa ma yarinya gashi kun ga yayi mata tsayi sosai, saboda na sa inci 32 ne. Kun ga ita wannan yarinya ce ƙarama. Saboda haka idan kun tashi za ku sa na yara, a maimakon inci 30 da ainihin biyu da muka sa, sai ku saka kamar inci 25. Wannan shine bambancin zurfin da zai baku da na ainihin babba. Kamar yadda kuke gani gashi nan akan wacce aka ɗinkawa, kun ga bai mata tsayi sosai ba. Ya danganta da kuma yadda ma ka gyara tattaran naka, da kana so ka saka shi ta gaban kai ne ko kuma ta ainihin bayan kai. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan an gani kuma an amfana kuma an ji daɗin bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.